kolana iri kaza ko za a ba da a abin da yake wajen Allah yana da yawa Allah ce yayi tana da gafa sannan kuma yace wa adaran azima da lada mai yawa Allah ka ba mu saboda haka muna roƙon Allah maza da mata Allah ya ba mu irin wannan lada kalmar da zan tsaya kan ta shine dan jawo hankalinku ku lura da darajar da Allah ya ba ku na sanya hijabi da lallaba jiki duk mata ta yi kokari ta sanya hijabi in za ta fita a jikinta hijabai guda hudu kar ki dauka akwai ja da baki da kore da fari ake ni a'a na farko dai in za ki fita ki sa hijabi na farko hijabin takawa akwai jin tsoron Allah ta tare da ke wannan hijabi yana tare da ki sannan na biyu ya zamanto kina tare da hijabul iffa wato hijabi na kame kai wanda zaki tsare mutuncin ko dan uwanki ne karki yadda ku rika tsaya kuna gaiso a bakin titi ah wannan kwana biyu ya kana gari kuwa in wani ya san dan uwanki ne wani bai san dan uwanki bane yana gari ka duba mata kuma mata kike ta dan tana magana da maza ne to a kiyaye irin waɗannan al'amari a samu hijabul iffa a sa jiki sannan na uku sai a samu hijabul haya hijabi na kunya a same ki da kunya a cikin al'amarinki na hudu sai a samu hijabul hirda wato hijabi na kyale wanda za a sa shine abin da zaki sa a jikinki to wancan sai daga sun shiga jikinki wannan da ya tsumma da zaki sa to sai lalaba wancan sai a ganki da daraja idan kika samu burme mai hijabi ko shedan sai ya baki hanya ballanta na dan iska amma mata ta sa hijabi irin hijabin da yake cewa alhaji kai ka bar banza ko kuma hijabin da za ta ci baba na balaga saboda haka ko kuma hijabin da yake cewa ta yana malalace da makamanta irin wani Allah kare mai kare don haka mata ina jan hankalin ku ina roƙa muku Allah ina roƙa mana Allah ya muku albarka Allah ya ƙara muku taimako ku yi kokari ku yi aikin da Allah zai yarda da ku ya bi muku zulbam ku yi kokari ku yi aikin da Allah zai yarda da ku ya gafarta muku ya sa ku a cikin gidan aljanna mu ma haka ina roƙa mana Allah mai kokari mai aikin da Allah zai yarda da mu ya gafarta mana ya sanya mu a gidan aljanna saboda haka kar mu cinye muku lokaci kuma kar mu ƙara muku lokaci don akwai ka'ida da aka sa mu kuma za mu tsaya a nan da fatan abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada wanda ne kuskure Allah ya yafe mana baki daya Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah ya saka alkhairi iya yau ku kuma da wannan wannan sabata duka da bada jama'a mu ji mu tattara mu hada da daba domin mu rika tuna su tare da kokarin farfaɗa su cikin aiki kwarai da gaske malam ya mana gata kuma ya zo ya karantar da mu kusan kiɗe da ƙarya yake kama da rayuwar ku ko rayuwar mu ta kasance gaba ɗaya mu da fatan wannan wa'azi da malam ya mana shawarwari da malam ya ba mu da nasihu da malam ya mana ma'adudi da fatan hankali da malam ya mana Allah ya sa su bi mu har kafin auranku Allah ya sa su bi mu har zuwa kabarin mu Allah ya sa su bi mu su malaki har zuwa gidan aljanna akan wannan lawo da dila da mu na zuciya kai da ciki Allah ya sa ka da kai da tura da ya bi zani idan da wani sabuwa Allah ya sa da wanda yake yi kuma mun yi ta ce ziyara kashi to da addu'a mun yi mata wakin sarki ko da da bi zani Allah ya yi sarki da da tawara maza ya kuri da lokacin da ya ga da mun cinye shi insha Allah mun dawo ya addu'a Allah ya yi sarki da ta da Salamu alaikum, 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 sal